mu gode masa da kuma ire-irensa masu irin wannan aiki na tallafawa bayan Allah marasa ƙarfi. Kamar da kuka sani har yanzu dai muna neman taimakon ku saboda ba mu ƙara siyan abubuwan da ya kamata mu siya wa ita baiwar Allah ba. Ga kuma marasa lafiyan da suke ƙarƙashin kulawa mu su ma muna buƙatar taimakon ku akan su kamar yadda kuka saba. Ciki ko Allah dai ga kayayyakin nan kuna ganin su za ku gansu akan videos din mu kamar yadda muka faɗa muku cewa ga su nan mun karɓe su. To Allah ba da ikon taimakawa, mun gode sosai. Allah ya saka alkhairi. Wannan gudunmawa da kuke ba mu wannan gidauniya Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah sa wannan aiki ya kasance sadakatar jariya ne a gare ku. Kowa ya sani sadakatar jariya aiki ne wanda ko da bayan ranka za ka kasance kana moransa. To Allah ba mu ikon taimakawa, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.